Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. So a yau kuma topic ɗinmu zai tattauna ne akan kasuwanci ko aikin gwamnati, wanne ka fi so a rayuwanka. So Mima, barka da wannan lokaci. Barkanmu da. Shin a rayuwanki aikin gwamnati ko kuwa kasuwanci wanne ya fi? Aikin gwamnati ya dai fi a rayuwa na kace ba to aikin gwamnati ya fi. Me yasa? Saboda shi yana da lower risk. Kaga idan kasuwanci mutum zai yi ya saka kuɗin shi ne yana expecting ya juyo, so anything can happen. Wanda kuma idan ba ka tsaya akan kafanka bane, yin hakan zai iya taba mutum sosai. Saboda the moment an ce kasuwanci ya rubuce ko ya samu matsala, sai mutum ya fara from the scratch, in dai ba wai dama ka tsaya akan kafanka bane sosai. So for a start zan ce aikin gwamnati shi ya fi. So amma baki tunani duba da yanayin rayuwar da muke a Najeriya, za ki ga karamin albashi ba zai iya sustaining ɗinka har na wata ɗaya bukatun ka kai da iyalanka ba? Karamin albashi? To it depend, amma kuma ka san dai you have something, you are expecting something a ƙarshen wata. Amma kasuwanci fa yau a samu ne gobe ba a samu ba. Kuma da iyalan. Shin amma ba ki ganin akwai rashin yanci saboda za ki ga ma'aikatan gwamnati kamar ba su da yanci na su je wuraren da ya kamata, za ki ga ko ziyara ko wani abu. Za ki ga mutum misalin yana aiki a nan Kaduna zai iya wata 6 ba tare ma da ya ga yan shi ba ko wani abu. Rashin yanci aikin gwamnati zan ce maka daga Monday ne zuwa Friday. Haka ne? Aikin ga idan aka ce Saturday da Sunday weekend ne. Baka tunanin dan kasuwa shi kuma bai da weekend kwata-kwata? Amma abin da nake miki magana na rashin yanci shine shi dan kasuwa a duk lokacin da ya tashi ya buƙaci ya je wuri zai je ne. Shi kuma za ki ga ma'aikacin gwamnati ba duk sanda ya ga dama zai tafi wuri ba, saboda dole ma sai ya rubuta takarda yana neman permission na ya je guri kaza ya je guri kaza. Idan ya danganta, idan wurin mai tsayi ne, amma ni na fi ganin kasuwanci is more stressful akan aikin gwamnati. Okay. Saboda kaga in kasuwanci ne kai zaka playing role in abubuwa daban-daban, department daban-daban. Kai ne sales person, kai ne admin zan ce, kai ne in charge of customer care, kai ne cashier, kai ne CEO, kai ne manager, kai ne komai naka. It's more stressful, amma aikin gwamnati ne kowane fanni, accountant na da nashi, kowanne na da nashi fanni. So amma da yawan mutane kuma sukan ce wai ma'aikatan gwamnati ba sa yin kuɗi. Duk wanda wai kaga yayi kuɗi sai dai wannan abin da ake ce ma albarkan office, ita kuma sata ce. Depend on belief ne. Okay. Wannan superstition ne, kowa da yaddan shi. Abin da na yarda da shi zai min aiki, abin da ka yarda da shi zai min aiki. So amma kuma idan kika kalla abin a faifan zahiri, misali ana ba mutum 150 duk wata. So kin ga akwai very low tendency na a ce yayi kuɗi in dai da wannan particular basic salary. Babu wani aikin da za a ce wai mutum zai ce wai ba zai yi kuɗi da shi ko kuma zai yi. It depend on yadda kake manage rayuwarka. Kowa muna da individual difference. Yadda nake kashe kuɗi za a iya dinga bani 100 kai ana baka, sai a ga kuma kai ka fi iya amfani da shi ta hanyar da zai taimake ka, despite kana da family. Ni kuma sai kaga ko da yaushe idan ina complain babu, so it depend on. Okay. Masu kallo da saurare, a nan ne muka kawo ƙarshen tattaunawa tsakanin aikin gwamnati ko kuma kasuwanci. Amma ku menene ra'ayinku? Ku sa mana a comment section. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan Mr. Complete Studio. A har kullum dai sunana Mr. Complete. Mu haɗa bidiyo na gaba.